Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa Faith Mama, inda muke faɗakar da mata akan abubuwa da ta shafi. Mama Hauwa ta zo ta same ni tana cikin kuka, tana kuka hankalinta ya tashi, ta rasa ya za a yi. Sai ta zo ta ce mini, na mata yayi zan yi ne, na ga wacce ma yarinyar ta bakwai ne, wacce ma kin ga yarinyar ta bakwai ne. Duka sun fara shayar da jaririnsu, amma ni kun hana ni. Shin zan iya shayar da jaririna? Shin ba zan iya shayar da jaririna ba? Ni fa hankalina a tashe yake. Yaushe za mu fara shan nono? Yarinyar nan fa tun da aka haife ta har ila yau ba ta taɓa shan nono ba. Kuma an ce nono shine abu mafi matuƙar muhimmanci a rayuwar jariri. Assalamu alaikum, sunana Falmata. Na kasance ni pediatric nurse ce, kuma ina son koyar da iyaye mata akan abubuwa da ta shafi lafiyar yaransu da kuma shayarwa. Kamar yadda kuka sani, gidan nan shayarwa kawai muke yi zalla, da matsalolinta duk abubuwa da ta kama shayarwa shi muke bayani a nan gidan. Kamar yadda kuka sani, ina aiki a wajen yara na ɗabi shekaru da dama, kamar akalla ya kai shekara 6 ina aiki a fannin wajen yara, inda nake mu'amala da iyaye daban-daban waɗanda suna kawo jariran. So a yau fa mun yi aron gama da Malama Hauwa ce, inda take tambaya ta akan ita fa tana cikin tashin hankali. Yarinyanta tun da aka haife ta har ila yau sati su 2, amma yarinya bata sha nono ba, kuma ba a ce masa kuma ba har yanzu. Ita fa hankalinta ya tashi. Shin ruwan nononta ba zai bushe ba? Shin wani hali take ciki ne? Ya za ta yi ne? Ita fa tana ganin abin nan fa gaskiya yanzu ta fara giving up. Sai na dube ta, na ce Malama Hauwa, zo ki zauna, ina da magana da ke. Ta ce Allah kuna sifar mata, na ce mata zo ki zauna. Sai muka zauna da Malama Hauwa. A nan fa na fara ƙwarara bayani. Na ce mata Malama Hauwa, kin kalla shi yara 'yan bakwai sun rabu kashi-kashi ne, amma kuma yara sun rabu kashi-kashi ne. Kafin mu shiga kai tsaye, bari in faɗa miki wane ne shi yaro ɗan bakwai. Yaro ɗan bakwai shine yaron da aka sami juna biyun shi, ba haife shi bai kai lokacin haihuwa ba, an haife shi kafin complete 37 weeks na gestation. An aka haifi wannan yaro, that means yaron nan bakwai ne, wato bai kai sati 37 complete ba aka haifi wannan yaron. Zai iya yiwa yaron from wata 7, wata 6, wata 4, akwai masu haifar wata 4 ma, akwai wanda dai bai kai wata 8 ko kuma lokacin haihuwa bai ba kwata-kwata. To wannan shine ɗan 'yan bakwai. Su yara bakwai nan fa an kasa su zuwa kashi-kashi ne, amma a ciki an raba su zuwa kashi 3 ne. Kashi na fari shine ana ce mishi early preterm. Early preterm ana nufin yaron da an haife shi kafin sati 32, yaron da an haife shi kafin sati 32. Zai iya zuwa an haife shi a sati 28 ko kuma wani abu makamancin haka. Ƙasa moderate preterm shine wanda an haife shi from 32 weeks zuwa 34 weeks, while late preterm shine wanda an haife shi from 34 weeks to 36 weeks. To kin kalla wannan shine rabe. Matan da kina gani zai yi ɗayan yaron yana cikin early preterm, wani yana cikin abin nan, amma na kin ga ta kasance tana cikin early preterm, an haife ta a 32 weeka ne da kun gane ba fetus nata. An duk yaron da an haife a 32 weeka muslim su suna neman taimako ta musamman, especially moderate da kuma early preterm suna neman taimako daga wajen ma'aikatan jinya, while late preterm ba lalle dukan su bane za su zo da matsaloli da za su kuma daga cikin matsaloli da 'yan preterm suke haifarwa shine za su iya suna da matsalar numfashi, ba su iya sarrafa zafin jikinsu, kuma za ki kalla suna zuwa da matsaloli ta daban-daban. Wani ba yi da ƙarfin da zai kama ruwan mama, wani kuma bai da ruwan mama in an bashi ba zai iya haɗiya ba da dai sauransu. Sai ce Malama Hauwa, kin ga fa ke jaririyarki sati ta 32 ne, that means yarinyar kin nan ba ta da ƙarfi isasshe da za ta iya kama bakin nono. Amma yanzu abin da muke so da ke, kin san nono yana da matukar muhimmanci, especially a rayuwar jarirai ƙanana. Yanzu kin ga yarinyar ki tana da ɗan matsalar numfashi, kuma ba ta iya kama nono,
amma for now abin da yanzu muke yi, akwai abin da muke ce mishi express breast milk. Yarinyar ki tunda ba ta iya kama ruwan nono, za ki siya roba, sai mu nuna miki yadda za ki matse ruwan nono ki zuba, sai mu koya miki yadda za ki ba wa wannan yarinya a cokali ta fara kama sha. Tunda yau likita ya zo ya duba kuma ya tabbatar da cewa yarinyar yanzu za ta iya karɓa, amma ba za a sa ta a nono ba saboda ta yi ƙarama, ba ta da ƙarfin da za ta ja bakin nono, sai dai a dinga saka mata da cokali tana karɓa a hankali hankali. Kuna so ku kalla bidiyon da muka yi akan yadda ake shayar da jariri da cokali da spoon, ko kuma kuna so ku kalla bidiyo yadda ake express na wannan ruwan maman, ku kasance tare da Fed Mama. Insha Allah the next 2 upcoming videos namu akan shi za mu yi shi insha Allah. So a nan ne fa za a dinga baki, ana ba za likita zai kayyade abin da za a dinga bata da ko bayan awa biyu, wasu kuma za ce awa 3. To idan kika dage kina matsawa kina ba wa wannan jariri, a haka fa yarinyar za ta wuce karfi, ta yi kwari, kuma ita ma ta zo ta girma kamar yadda sauran mutane suke girma. Sa duba nauyi yana da matukar muhimmanci a rayuwar jariri, especially yar preterm, wato 'yan bakwai kenan. Idan aka duba nauyin su yadda ya zana shayar da su, kuma ana duba nauyin su a ga suna karɓa ko ba a karɓa da dai sauransu, to hakan zai taimaka musu su kiga suna kirma yadda ya kamata. Idan akwai wani damuwa za a iya magance shi. Yasa duk wanda ta haifi 'yar bakwai ba a gaggawa a wannan harka. Ba a gaggawa a harkar 'yan bakwai, ki bari ta karɓa yadda take bukata, ki jira lokacin da ya dace ki shayar, za a faɗa miki lokacin da kika shayar, amma kada ki ɗaga hankalinki ki ce ke kaza. Halika kuma ina kira ga iyaye mata, ga waɗanda sun haifi 'yan bakwai kuma suna barin su a gida, sai su dura musu wani mama da za su yi a saka wani kuma wani abu makamancin haka, sai ka kalla ɗauko jariri babu lafiya an kawo. Kuma fa na ba malama Hauwa haƙuri, nake ce mata malama Hauwa sai dai fa ki yi haƙuri, ki ci gaba da matsawa a hankali har yarinyar ki ta kai lokacin da za ta fara jan ruwan mama da kanta. Haka fa malama Hauwa ta min godiya, ta tafi ta ce ai sai yanzu ta gane bayanin, domin ita ai bata sani ba, tana zaton dukkan jarirai kala ɗaya ne, saboda haka tana gani tunda idan wacce ta shayar da jaririnta ai ta za ta iya shayar da nata. To fa a nan fa bayan kwana kaɗan yarinya ta warware, aka sallame ta. Bayan kwana kaɗan malama Hauwa ta zo follow up, sai ta shigo waje na, sai take ce min ai na son mata, ina matukar godiya domin shawarwarin da kika bani ya taimaka. Kin ga yau da muka zo follow up, likita ya ce nauyinta ya kai wanda za ta iya fara shan mama, kuma ki ge su what. Na ce mata menene malama Hauwa? Ta ce a'a albishirin ki da na ce goro. Ta ce ai yarinyar nan tana kama mama akai yanzu har damuna take yi. Na ce a to a bata yanzu kan tunda ana nema an samu, a bata ta buga sarautar ta. Kada da ku sha'afa, mun yi creating na ebook namu inda muke raba shi kyauta ga iyaye, especially first timers. Ku danna link inda yana description box namu domin ku samu naku copy din. Mata kuma ku share wannan video din, ku subscribe channel namu idan ba ku ba. Sai mun haɗu a wani sati karfe 6 na yamma ranar Juma'a.